ka rasa wani zaka tura su wakilce ba sai matan ma wa'ansu ba a san su a Kano ba, 'yan siyasa Abuja ne. Wannan ai abin kai ne ga al'ummar jihar Kano. Yanzu mai laifin sanata Kabiru Ibrahim da ka tura wannan wace ce wanda je kawai yan amshin shata ba abin da za ta iya amfana ko ta kawo yankin ta ci gaba. Wallahi Malam Abdullahi gara ka tura Kwankwaso. Saboda me zaka ce a tura Kwankwaso? Kwankwaso ba da yadda a zo da wani abu na son zuciya ba ko wani kama kare a yadda ya kau da kai. Me laifin Gawuna da yake wa Ganduje biyayya, me laifin kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba. Duk wa'annan suke kewaye da Ganduje, me amfanin da bai iya tura su ba. Kai uwa uba ɗo yaran nan babba dan agundi. Ka duba irin wahalar da ya a harkar Tinubu. Duk ba sa da alfarmar da za a tura sunansu sai bace. Ai wadda aka tura din ba an sauya ba, gashi an ba ku wata. Manyan mu ku daina zama yan amshin shata, kuna tsoron masu mulki. Ku kauce ku yi koyi da iyayenku wanda suka gabata. Irin mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Baro yayin zamani da sojoji ma sun taba sun bar shi. Malam Abdullahi Wali ba kuma kin matan muke ba. In magana jajircewa ce da gogewa ai akwai baraka, akwai naja. Tinubu a je siyasa muna son ka tura mana wakilin da zai kare martabar mu da addinin mu da al'adar mu a jihar Kano. Musamman da wakili a majalisar zartarwar ƙasa, ba wai mu tura yan amshin shata ba. Ba za mu yadda ba wallahi. Ba mu karɓi wannan ministan da aka tura daga jihar Kano ba sai dai a canza.